والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. Siyasa. Mutane da dama sun ɗauka siyasa shine a zauna a ci mutuncin wanda aka so, a wulaƙanta wanda aka so, a yi ƙarya da ƙazafi da ƙage. Wannan kuskure ne. Siyasa abu ne sananne hatta a cikin addinin musulunci. Hadisin Abu Huraira wanda muttafaqun alaihi ne Bukhari wa Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kanat banu Isra'il tasusuhumul anbiya. Banu Isra'ila sun kasance annabawansu suke siyasa, suke jagorantar su da jan ragamarsu. Idan annabi ya rasu sai a tayar da wani domin ya ci gaba da kula da wa'innan al'ummai. ‘Yan uwa masu albarka, mun ji abin da wani mai ɗebeban rahama, wani mawaƙi, wani ɓatacce ya yi dangane da babban malami a Sheikh Dr. Isa Ali Fantami. To amma abin da nake son fahimta, tambaya ta kullum, wai me yasa iya malamai ake yi ma haka? Me yasa iya malamai ake ma jin zafi idan suka yi to irin siyasa haka? Mun sani siyasa rigar yanci ne, duk wanda ya to siyasa za a iya yi mai komi sama da haka. To fa lillahi alhamdu, dan kayi adawa da shi ba wani abu bane ba, ba laifi bane ka bayyana ra'ayinka ba. To amma menene na kage? Menene na kage da cin zarafi? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi na Abu Huraira, Allah mai rahama, yana cewa atadruna manil muflis? Kun san wane ne fallasashe? Sahabbai suka ce malla dinara lahu wala dirham, wanda bai da komi, talaka tibis. A'a, annabi yake a'a, al muflis min ummati ma ya'ti yawm al qiyama bi salatin wa zakatin wa siyam. Fallasashe ko wanda za a yi mawaso su a ranar alkiyama shine mutumin da zai je lahira da azumi da sallah, dukkanin nau'ikan ibada ya tattara su ya je, amma ƙarshe ta mahaza, ya zagi wancan, wa ƙazafa haza, ya yi ma wane ƙazafi, wasa faka da mahaza, ya zubar da jinin wane. Duk a ɗauko ladaddajin shi a raba ma wa'innan mutanen, idan ladaddajin nashi suka ƙare ya a kwaso zunuban shi a ɗora mai, sun maɗuri hafin nar, sannan a jefa shi a wutar jahannama. To menene sai ka yi ƙarya? Menene sai ka yi ƙage? Kuma wallahi billahi azim, galiban dukkanin masu adawa, galiban da dama daga cikinsu, in ba wanda Allah ya marhama ba, wallahi suna yi ne saboda kasancewar shi malami ne, suna yi ne saboda kasancewar shi mutumin kirki. Wai mu yanzu al'ummar mu muna kallo, muna gani, idan mutanen kirki waɗanda muke kyautata ma zato ba su hito ba, to suwa za su hito? Muna gani, ba sai na kama suna ba, mutane da dama suna zuwa suna